inda zaki mu alkawari kin rabu da wannan yaron. That's all. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Ke shiga hankalinki na rantse da Allah, karki sama cewa zaki mun rashin kunya. Ke kika san wani abu passport? Ni na sata min wani abu passport? Ku je can ki nemi kuɗin ta ki biya ta, amma ni babu ruwana. Nasir again? Mom, what is going on? Are we safe at all? Ashe baka san kanin sababi ba ko? To kai hankali, wannan garwar shayin taka za ta gagare ka sa wa wata rana. Neman Halima yanzu na fara. Kuma garwa ta da kake cewa wai ma ga mai dora ta. Ba dai a garin Dadin Kowa ba. Wallahi daure ki za ta yi gamsa igiya ta yi ragowa. To sai me? Idan kin turo mu dan Gloria sai me? Karkaranta da ba ta dauki raina ba. Daurin me nake ji haka? Wayo girki na. Kuwa ke Bintu ki iya wa kanki ki iya bakinki. Idan kika ci gaba da faɗa min bakakken maganganu zaki gane baki da wayo. Me zaki? Zan farfasa miki baki sannan kuma in ga abin da zaki. Ni din? Ke ko kina shakka in nuna miki yadda ake yi? Dadin Kowa Sabon Salo.